ka duba. Masu aibata ni suna gani yanzu ne na gawa. Dan hakikanin labari na za ka tausayawa. Nai gwagwarmaya da abokaina abin akwai yabawa. Yau da gobe in mun zauna manyan suke rabawa. Su kira ni gefe hudu barazana suke wa. Sai su ce da ni in na sake za su yi bugawa. Zana bata tarbiyyan yaran su kan na sake zuwa. Tafiya nake yi idanuwa na suna rufewa. Sa'ilin kwarai ya ɗau zafi zuci na bugawa. Yanayi na kangi na rayuwa na shige shi nawa. Abubuwa da dama sun faru yanzu sun gushewa. Tabbaci na komai na duniya sai da jarrabawa. Haka rayuwa take sauyi gami da dawa. Wata rana rani wata ran damina mukewa. Wata rana zafi wata ran sanyi na ishewa. Wata ran mu samu wata rana mu yi gazawa. Hikima ta sarki rabbana wanda bai